Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu saurare ku tsaya ku kalli wannan bidiyo na yanda aka tono gawar wannan yarinya Haneefa wadda wato malamin makarantar su shine wanda ya sace ta garkuwa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe bayan an gama tono ta za ku ji da yanda wannan malamin makarantar nasu ake tattaunawa da shi da yanda ya bi ya ɗauke ta a gidansa har ya garkuwa da ita. Da dai ina ka saka maza kai kai nuna mana da kai maza mu je da dai nuna mana da dai wurin anan ne yana cikin a cikin buhu ne a cikin buhu ne da dai ina ne dai nan ne to ya kai ramin karami ne ko babba ai shi ramin ba ni ne ba to mazo kai nuna mana ina ne ramin yake da dai wancan wurin da dai nan ne to dawo baya Son. To alhamdulillah na wurin da kuke gani shine wannan buhun gashi nan buhun ne ka zo ka duba ta gasan taro rufe dubu take the picture inside ga tana a ciki Yakubu wanda ta riga ta lalace ma gaba daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 To Allah dai ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Just leave that six. Come on, open it. Gashi dai ta ma gama lalacewa gaba daya a cikin wannan. Open it clearly. Kanka ji komai da gloves naka, kanka ji komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din wanda ko shakka babu wannan marasa imani wannan marasa tunani wannan tsinannin mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrin su. Yanzu dai ku kalli wannan bidiyo na yanda wato shi kuma aka zanta da shi bayan ya sace ta da yanda ya kashe ta. Mu zo gaba. Me sunanka? Abdulmalik Muhammad Sanko. Na'am? Abdulmalik Muhammad Sanko. Shekarunka nawa? 34. A ina kake da zama? Unguwar da Musala. To ba mu labari a takaice me tsakaninka da yarinyar nan Haneefa? A takaice ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take kwanar Dakata. Me ya faru da ita wannan ranar? So abin da ya faru dai shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana da kuma wata wai ita Fatima wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan suka je ƙoƙarin ɗaukanta ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abun ba zai yiwu ba sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga Islamiyya. Idan aka kai ta? Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2. To me ya faru da ita daga nan? To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan sai nake tsammanin cewa an turo su ne su bincika shin ko a gidan na wata take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne yasa na rasa mafita a ƙarshe na bata maganin bera. To daga nan bai kai mata? Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana sai na zo na same shi na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa din an binne ta? An binne ta. Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyaye? Mun naira miliyan 6. Wa ka kira a ciki? To namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta amma mace ce ta ɗauka. To tsawon wanda lokaci ka san yarinyar? Kusan watanni 6 zan ce, tam 2 dai kenan ko ana 3 yanzu haka. Yanzu wa ya kashe yarinyar? Yanzu a takaice ni ne kenan. Waye garkuwa da ita? Ni ne kenan. A ina ka ajiye ta? A gidana na. A wannan wuri ne gidan? A tare da iyalina a nan cikin tudun Murtala. Ina gidan yake? Ba a nan bane.
To nan gurin da ka kama nan makaranta ce inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce inda ana aka binne ta. Yaushe ka binne ta? Kusan kamar 20 ga wata nake kyautu, ba zan iya tuna specific date. Waye ya binne ta? Ni na binne ta. To yanzu zaka iya nuna mana wurin da ka binne ta? Insha Allah. To ka iya nuna mana wurin da ka binne ta? Insha Allah. To ban ja baya kai matso kafin mu je. Kai me sunanka? Sunana Hashim Isiyaku. Shekarunka nawa? Shekara ta 30. A ina kake da zama? A nan tudun Murtala. To ka ji abin da ya faɗa. Ya kuke da shi? Aboki na ne. Kusan tsawon lokaci. Kai me kai a cikin wannan harka gaba daya? Tsakani da Allah ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai makocinsu da matar shi ta yi bari. Da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta, sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba. Sai ce ai bari ne. So a takaice dai kai wanda gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce mun in zo in binne musu wannan barin da aka yi. Kun ka birne? Sai ya kira ni ya ce da zan zo. Sai ya ce mutum nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ci ga tunda larura ce ta samu mutum, ba zan yanke hukunci ci ga abin da za. To me kuka yi da takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare ya tona makaranta. Ni ne na yi tona. Waye binne? Ni ne na binne. To maganar dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi za mu je zai kai mu wurin za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani. To da ƙarshe dai masu sauraron mu, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, babu shakka waɗannan mutane za mu iya cewa cikakkun marasa imani idan ana neman su, waɗannan su ne. Domin kuwa babu shakka dukkan wani mutumi mai imani a cikin zuciyarsa da tunani ba zai aikata wannan abu da wannan mutumi ya yi ba. Abun mamaki, abun takaici shine na yanda wai wannan ɗaliba tasa shi ne wai da kantin kansa zai mata wannan aika-aika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shin ya iyayen wannan yarinya za su ji? Ya iyayen wannan yarinya za su daɗe suna jimamin wannan abu? A ce wai yanzu za a sa wa iyaye ɗarsuwa a cikin zuciyarsu na ƙin yadda da wanda suke koyar da 'ya'yansu? To ana samun irin wannan a ce wai malami ne zai ɗauke ɗalibarsa, to ina iyaye hankalinsu zai kwanta? Wannan abun babu shakka ba ƙaramin ɗaga mana hankali ba. Ba ma iya mu ba, mun san masu saurare ko kanku, wannan bidiyo babu shakka ba ƙaramin baku wannan yayi ba. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Ubangiji, waɗannan mutane Allah ka hukunta su tun a duniya na wannan rashin imani da suke akan wannan yarinya Haneefa. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Su kuma iyayenta, Allah Ubangiji ka ba su haƙurin rashin ta. Allah Ubangiji ka ba su haƙurin rashin ta. Allah ka ba su dangana, domin wannan abun babu shakka abu ne wanda zai ɗaga masa hankali, musamman ma a yau dinnan da aka tono gawar wannan yarinya. A da can sun ji jimamin batanta sun yi kuka, amma wannan tono gawar tata babu shakka zai ƙara masu takaicin da babu shakka za su daɗe ba su manta.